Albishirin ku masu kallo, ingantacciyar tashar mu ta YouTube mai suna Vista Studio TV ta yi kuro domin nishadantar da ku ta wani sabon Hausa series namu mai suna dajin azaba. Dajin azaba, dajin azaba. Cakwakiyar soyayya. Hello? Gimbiyar mata, gimbiyar mata. Ya kike jin daɗi? Hello, fa ya aiki? Kin san me yasa ma ban kira ki ba har yanzu? A'a. Dajin azaba, dajin azaba. Sannu baba. Yaya Umar, kana jin abu da nake ji kuwa? Kamar kukan da musa ma. A nan din dajin azaba zai dinga zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin karfe 8:30 na dare. Ku dai kawai ku ziyarci tashar mu ta YouTube mai suna Vista Studio TV, ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa ta yadda da zarar mun sako shi zai dinga sauka a wayoyin.